Masu fashi da makami sun kashe 'yan acaɓa guda biyu a wani gidan mai da ke Kaduna a tsakar daren jiya Lahadi. Lamarin ya faru ne da misalin karfe 3:45 na tsakar dare, lokacin da 'yan fashin suka kai mamaya gidan mai, inda a nan ne 'yan acaɓa ke kwana. 'Yan fashin sun kuma tafi da babur ɗin ɗaya daga cikin waɗanda suka kashe. Wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun kashe 'yan acaɓa guda biyu a wani gidan mai da ke Kaduna a tsakar daren jiya Lahadi 16 ga watan Yuni. Maharan sun yi wa 'yan acaɓan kisan wulakanci a gidan man Usmaniyya da ke a hanyar babban titin Nnamdi Azikiwe, Kaduna. Lamarin ya faru ne da misalin karfe 3:45 na tsakar daren, lokacin da 'yan fashin suka kai mamaya gidan mai, inda a nan ne 'yan acaɓa ke kwana. 'Yan fashin sun yi masu fashin wayoyi da kudade kafin su kashe su. Ɗaya daga cikin mutanen wanda ya tsira da ransa a harin, Rayyani Haya Dawakin Tofa, ya ce 'yan fashin sun sace masa wayoyi da kudade, a inda yake faɗa ya ce duk suna bacci a lokacin da suka zo gidan man dauke da muggan makamai kamar su wukake da su bindigogi. Sun buƙaci da su ba su wayoyinsu da kudade wanda su kuma suka aikata ba tare da sun furta komai ba. Ɗaya daga cikinsu ya mare shi a fuska, sannan ya buƙaci ya kwanta a ƙasa. Sun kuma aikata hakan ga wasu 'yan acaɓa biyu da ke ɗakinsu. An harbi ɗaya daga cikinsu saboda ya yi yunƙurin guduwa, yayin da aka soki ɗayan har lahira kan ya yi ihu, in ji shi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan fashin sun kuma tafi da babur ɗin ɗaya daga cikin waɗanda suka kashe. Mamallakin gidan man Alhaji Abubakar Usman Sharif ya ce an sanar da lamarin ga hukumar tsaro. Da aka tuntube shi, kakakin 'yan sandan jihar DSP Yakubu Sabo, wanda ke a cikin wata ganawa, ya ce za a ji daga gare shi.